gan shi ana kira taushita. Taushita shi ne a lokacin da Shomoh suke wannan rawa a tarihince shi ne wannan rawa ana so a yi ruwan sama lokaci gab da damina ana roƙar ruwan sama da wannan rawa ake zuwa a yi shi a roƙi Allah Allah karfe to wannan shi ne asali rawa da ake kira taushita. Za ku ga ɗaya daga cikin wata mace da ba asalin rawan ya shafi mata ne safi ne iri na mata. Za ku ga wanda ita shi ta karbe ta tana tare da mai gangako yana bugawa a yadda tarihi na wannan rawa yake a karkana da wannan rawa a wannan zuriya. So asali wannan rawa shi ne Shomoh suke cewa taushita da rike suna ce taushi ko so shi ne wannan rawa da kuka ake yin shi a yanzu. Wannan rawa ya fi sanar ruwa ina iya gudanar da guda ɗaya daga cikin roƙonsu ko roƙo ta zo ko roƙo ta koma. So wannan shi ne asali da wanda Shomoh suke yin shi iri nasu. So wata dama asalin taushitar nan yana nufi da cewa a zafi ne iri na mata. Ok, zafi iri na mata ne idan daga ga akasari zafi ya fi ɗaukar mata ne suke gabatar da komi a game da wani al'adu iri na wannan tradition a kuma na wannan zafi. Mata da san ko akwai wani zai iya zuwa ya gaya mini cewa bari in biya ta wani sarki ruwa kuna da akwai kuskure daga cikin yadda tarihi yake kowane wuri ta zo ta yi bayani ta watakila akwai masu contribution wa so ina da ya gabuwa domin donation zuwa a juma kana in aka gaba so kar wannan MC masu bayani akan wannan lamari da kuma masu bada contribution da suka zo da shi su taimaka wa kwanji. So ina tunatarwa kuma a masu kuma da wannan fili. So mun gode da muka rawa a Shomoh shita. Akwai mace guda ɗaya ko kuma wata yarinya guda ɗaya wadda take lidi na asalin wannan